ilallahu barama haka muka zo godiya ta shehu barama haka muka zo lahira ta shehu barama haka muka zo la ilaha illallah babu na da tabbatar da babu mai sai kai ubangiji haka muka zo akwai karatun farkon shiga aji haka muka zo wanda ya san ka ke cewa namiji haka muka zo ka ba mu yi kowa cikin abin da ka nufe mu da shi da yin marabu isa ga mu kai gaci haka muka zo cikin aminci mai raya tabbaci haka muka zo ruyin mu gare kai san sassauci haka muka zo da mun ne mu kai mana rabu kake baka duba aibun mu karbar mai kiran kake haka muka zo idan mun gaza da tashi mu kake haka muka zo da taimakon ka baje magiyan mu muke haka muka zo Allah ka jaddada aikin da kai kake tun kafin a ce da kai bayi addu'a suke haka muka zo salati iya girman yadda kake haka muka zo ga wanda daga kai yake daga inda kake haka muka zo asa ali da sabansa cikin alkawarin kawaidil adil fardi da hamdu haka muka zo wanda wuya ba ta sa su si gudu haka muka zo ya da wuya a yakin gudu haka muka zo wadatuwar ruina da ke kai ta sarifin ta tun azala zara mulma haka muka zo durkusa kuma gaishe da fatima haka muka zo idan ta ce ayi mana anya an gama haka muka zo mazafin labari ya shayyawar ka kakanta take a cikin shehu kayya haka muka zo laya ka kai a kira ka siniya haka muka zo dan usmani da kai mun ka tuciya haka muka zo la ilaha illallah muhammad rasulullah majingina ta ahmad shabara haka muka zo daniya faira muka dambara haka muka zo da shehu baban shehu muka dogara haka muka zo cikin aminci muka furta sallama a zahiri da gaibiya alillahi barama haka muka zo ma masoya daga sashin al'umma haka muka zo a yau fa kallo ya karkata a sama haka muka zo ya kata an ce ga masu la ilaha illallah karkata lissafi da mu ake haka muka zo ko ina ka tasirin mu yake haka muka zo cikin hukuncin Allah da shi yake haka muka zo cikin maka fida mazan da kyargiyar daura martabar alaroriya duniya haka muka zo ba su amsa in sun ka tambaya haka muka zo garin mu gwamna aka yi wa jiniya haka muka zo abinda bawa ya gina da shi ake ta sarifiya duniyar sa kadari ya bunkadi haka muka zo ayayye a Allah ne ki fadi haka muka zo rago a tafiyar shi ke zaman sidi haka muka zo ba ma nufin shariga wanda ya nufin shari gare mu ko da akwai ya cuce mu kunjiya haka muka zo saboda ba ma kallon bashariya haka muka zo ubangiji shi aka shirya haka muka zo abinda Allah ya yi umarni da shi muka rayar da rukan mu akai tabbata muke haka muka zo abinda yana kuwa kau da kai muke haka muka zo dare da rana tuba ga rai muke haka muka zo ya dairar zikiri mun kanan narke wajen wazifa kuwa saduwa muke haka muka zo a lokacin wuri tarakin mu yake haka muka zo awwali kuwa tabbatar da mu yake haka muka zo masoyi da makiya aikin su suke kari da fice su fasa ni ma nawa na rike haka muka zo mai yaban mu da zagin mu dai suke haka muka zo da wala da dadi godiya muke haka muka zo abinda ta zama ta shigo da shi muna karba ne sulukin mu tarwatsa mun kirai yake haka muka zo babburun mu abara mai tike haka muka zo saboda bishiya ce asalin sa sake haka muka zo gani da jumala da ban yake nufin maganar da rai da yan kareran dilalaki haka muka zo ya kudi igiyar shehu muka rike haka muka zo ran mu ya kai sai ko fa'i muke haka muka zo da so da kaunar juna muka kere cikin biyayyar Allah muka tare haka muka zo Allah gaban mu da bayan mu ya tare haka muka zo ginin mu har abada ya fi a ture haka muka zo ina zauna muke zaga duniya ba jirgi muke ziyara yan bani na iya haka muka zo da yin mara abu isa haka muka iya haka muka zo ko yau da barhama na kan yi tuciya haka muka zo wanda faira tarfa wadanta mai gwada yaye shi bai iyawa wallahi ya gaza haka
ta yi girgiza haka muka zo na samarin faira ku ƙara aniya kafin gari ya waye ku yi sabon kamara haka muka zo a yanzu ne ma muka fara famfara haka muka zo cikin abin da ya dirgo daga faira haka muka zo wadatuwar ruyan kaso da daidaitar zuciya cikin barama ba gardama haka muka zo san a bashi muradinsa ya gama haka muka zo in ji abban alkasim da fadima haka muka zo rarrabo na sai so gare ni Allah ka nufe shi ya fito ta hannun shehu barama haka muka zo yanzu koda da anjima haka muka zo a mai da dawa ta zama alkama haka muka zo abin wanke da ci da'iman yi ne abin nufin babu kwari akan tidin haka muka zo duniya ma sun ba mu tabbacin haka muka zo face a cikin shehu barama haka muka zo a tabbaci ko marashi ta waya kai ne kai imamu mu kai muka yi wa magiya haka muka zo shara ya riga cincire kaya haka muka zo a ba mu mota da kudin kashimiya haka muka zo idan makagin ka kawo da kai gare ka cikin damuwar ka cikin waza ka jingina haka muka zo ganin wani Allah shehu yana haka muka zo da wanga zance na kare magana haka muka zo la ilaha illallah bin kira haka muka zo ياوك منه الكون قد يتفلج ومن فيدك الجاري البحر تموج أحمد يا دالا من محمد عليك السلام دونه المسك يعرج ومن دفه طاب الجنان ونشر في فهم السكن والكبا والبنفسج ومن حسن نور الجنان تزينت ومن جلال النار تتأجج ومن علمه لو العلي وجود به وعليه الخلق والأمر ينسج لذاك السرى والكل موضوع عليه فأكرم بخير الكلك من هو أفهج والشق له البدر المنير وأسبلت زمام بودك دائما يتسسج عليه صلاة الله ثم سلامه بها فاز أبادي وجدي مزاج عليه صلاة الله ثم سلامه تهل لسان دار لا أتلجلج عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا أنوارها تتبلج عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها كل القروب تفرج عليه المال للكرام وسعدي صلاة وتسليم من البيب يعرج عليه صلاة الله ثم سلامه ليرفع عن الهادي على كل مادي ليرفع عن الهادي على كل مادي ليرفع عن الهادي على كل مادي